ci gaba da tsage gaskiya komai ɗacinta da aka saba jin tsohon ministan matasa da wasanni kuma garkuwan arewa Barista Salman Dalan a wannan karen ya bulla ne akan kwashe wasu almajirai da aka yi a tsakiyar birnin Kaduna. Ya ce almajiran da aka kwashe ba a bi ka'ida ba kuma ya kamata a yi duba a gane yadda ya kamata a bi tsarin kakkancewa da kare kamuwa da cutar coronavirus a faɗin Najeriya. Ba wani mataki da aka ɗauka ba, siyasa kawai ne da rufe-rufe ake yi. Killa waɗanda suka duk waɗannan matakai suna da akwai abin da suke da shi game da wannan malamin, shi ya sa suka take da wannan suka kai ma wannan malami hari. Ba haka ba, babu wani hujja. Ai akwai tsari na tsarin doka wanda ta shimfida yadda idan ana so a kai irin wannan samame dole za a ba wa shi malamin ko hukumar makarantar cewa bisa ga yadda al'amuranku take za mu afka muku, muna ba ku wa'adi ku shirya kaza, ku cika kaza, ku yi kaza. Idan ba ku yi ba to ga matakan za mu doka muku yadda doka ta tsaye shi bane kina an bi wannan matakai babu. An tashi cikin dare kawai aka je aka afkawa makaranta yara almajirai wanda ba su san hawa ba su san soka ba, an ci mutuncinsu, an gallaza musu, wai ana neman a yake corona. Idan yakin corona ne ake yi na Allah da annabi, yaya aka ba da tallafi saboda talaka an ja moye, yanzu ne kuma sun tashi daga barci suke kai hare-hare wa mutane da dare. Wannan ba yaki da corona ne ba, an fake ne da guzuma, an harbe tsakanin siyasa ne, bakar siyasa ne kawai, amma babu wata magana. Idan dai ciwo yaki da corona, gwamnati na jihar Kaduna ta fita ta wanke kanta daga tallafin da aka bayar da kudin da gwamnatin tarayya suka bayar domin yakin corona, wanda kowane jiya aka ba ta biliyan daya. Su ba da bayani sun yi amfani da wannan kudin sun gina makarantu sangai ne, suka yi amfani da wannan kudin abinci ne suka ba wa wayannan almajiran ne, menene suka yi da shi. Saboda haka shi malam Sheikh Dayar Bauchi dai ana da shi a zuciya, ana nema a ci masa mutunci a shekaru 96 kuma an biya bukatar siyasa. Illa amma babu wani abin da ya nuna cewa akwai gaskiya a cikin abin da aka yi. Barista Salman Dalan kenan tsohon ministan matasa da wasanni kuma garkuwan arewa yayin da yake tsokaci a kan irin matakan da ake ɗauka na kare kamuwa da cutar coronavirus. Ya ce idan har za a ɗauki matakan kare wannan cuta to a kare a kaskanje cin mutuncin al'umma a kuma girmama ɗan adantaka da tsarin yadda ya kamata a bi. A ci gaba da tsage gaskiya komai ɗacinta da aka saba jin tsohon ministan matasa da wasanni kuma garkuwan arewa Barista Salman Dalan a wannan karen ya bulla ne akan kwashe wasu almajirai da aka yi a tsakiyar birnin Kaduna. Ya ce almajiran da aka kwashe ba a bi ka'ida ba kuma ya kamata a yi duba a gane yadda ya kamata a bi tsarin kakkancewa da kare kamuwa da cutar coronavirus a faɗin Najeriya. Ba wani mataki da aka ɗauka ba, siyasa kawai ne da rufe-rufe ake yi. Killa waɗanda suka duk waɗannan matakai suna da akwai abin da suke da shi game da wannan malamin, shi ya sa suka take da wannan suka kai ma wannan malami hari. Ba haka ba, babu wani hujja. Ai akwai tsari na tsarin doka